Ina ma'abota motsa jiki wato gym. To ga wata sabuwar garafasa da ke garin Kumo Gombe Road. In kana buƙatar motsa jiki ko kina buƙatar motsa jiki, to ku an tayo ku garzayo zuwa Kumo NIT Gym. Kumo Gym ta kuce, ta muke, ta kowa ce. To ba iya wannan ba, ina masu so su sauke baƙin su, to ga dama ta samu ingantattun ɗakuna ga tsafta. Kar ku bari a ba ku labari. Za ku same mu ne a Kumo NIT da ke kan hanyar GRA Gombe Road. Kamfanin Jibo Entertainment ita ke ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shi. Soja. Hello baby na, kin gane aikin namu sai a hankali ne, sai kin yi haƙuri, kin gane? Abubuwan sai a hankali ne, kana zaune baka shirya ba yanzu sai a kira ka, babu yanda ka iya kuma dole ka kaji. Gaskiya dai ka. To kin ga muna yi wa ƙasa hidima ne sai a hankali, in Allah da wata ran zai dawo labari, ki haƙuri, ki ƙara haƙuri. Komai amma ina misin ɗinka kan, to Allah dai ka kare mana ku. Amin amin, sai a hankali, wata rana zai dawo tarihi kai ki da. Kin gane? Yalaro. Oh almaji. Yawaili Kullum sai ya zo kan bari. Yana jiki na da fataliya. Iya gona mijinki ki tsammini. Yana jiki na taba kwanuka. Yalaro. Yawaili. Hello sir. Good morning sir. Okay sir. Yes sir. Okay sir. Gani kamar dai tafiya za. Wallahi maganan da dai muka yi ɗazun ne wallahi, kin san ayyukan namu sai a hankali ne, yake yi haƙuri, kin gane? Ya kamata mu je ki dan taka mi in nemi masu yi. Ai dole na. Sai a hankali yake yi haƙuri. Allah boy, Allah boy za ku ma aiki ne. Wallahi sai a hankali, ku taya mu da addu'a ne. Insha Allah Allah boy za ta kira addu'a Allah boy. Allah boy Allah dare. Amin amin. Allah dare Allah boy. Amin amin. Allah boy. Yawwa. A 1000 ne irin ku ne dama masu ƙara mana tsadar rayuwa, irin ku gaba ɗaya ba ku ji magana ba ma sai ku zo ku ƙara wata magana. Shine yan jita daga an yi magana ɗaya kun ji a wani guri ku zo ku tamu da nisa kuna ga mu. Wannan ba za mu lamunta ba. Abun naira 1000. Ba za mu lamunci wannan abun ba. Haka abun 1000 na cewa 2000 Allah ba a haka. Wata ya gwamnatin mu za ta ci gaba kullum ana ta cece ku ce akan. To ban gane me kuke so ku ce mini ba. Ni dai kawai na faɗi magana ne akan cewa dama yanzu ina so in ce kawai ƙarya kake yi. Ƙarya kawai kake. a'a babu wannan a koda yaushe ku kuna ƙara kuje kai wancan
shigar fa kai ba ka da hankali, matar soja ce. wani soja kai ka damu da soja kai akwai wani soja ne Ka kiyaye kanka. kai bari ina Ka duba ga hadin matan nan ta kawo wani. Shikenan. Ko wata rana Allah zai kawo. Ya haka kuma? Kai haba baby me nake gani kamar dai tafiya. Oga ai na yi canjin waya da waya. Ni na so da Allah za mu koma mu je in dauko waya na da. Wow. Kai. Ni nake gaya maka. Kawai dai bayan da iyayen haƙuri nake da mijin wannan. muna tare ba wani mata Ai ina ga ganin wa'ancan abokanayen naka kuma ni ban taɓa ganin ka ba kai din. a ni ban cika zama din ba ina dan fita da dawo Yanzu ni babban damuwa na wannan gadin. garin naku nan ba na ga kamar dan tsukure iri mai yawan magani Kai nan dai yanzu ban san ya zan yi ba. kai mutumin ka ne fa ya dawo fa Wallahi shine. lalle abokin mu ya shiga uku Zai da ku sosai ma kuwa. Kada sojan nan ne da na ran zai maka Wannan murjaje mai kiran samuda? Ai. labai barka da wa Allah ba Allah boy yau yalla boy zai kama barewan shi Ina waya ne ma take da waya na manta wayar nan. Ga ta nan? Allah dun zai shiga mota. Ga ta nan ai da daga cikin ma da tuna ka canza wani. Kun To gane? yanzu gashi kuma tun da kake ko Ina so da kai shiga ban aiki na ko zan je ɗaki kuma daga da shi to baka cire wannan baka cire jakan na kan ba. zafi ne yawa kin ga yanzu ya kamata a ce da To ka ne kan ko akwai abu ne a'a me zan koya maka kuma To ya da komai kawai. ya kamata to ki ba Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. ce da ma ne tafi abun da kuke yi kenan Matar Soja.